da za a fara. Mun gane ko? Yawwa, jazabahu Abu Sa'id wa qala laysa hakaza sunna, yake ce ai ba haka sunna take ba. Fa qala laqad taraka ma hunalika ya Aba Sa'id. Mun gane ko? Shi Abu Sa'id yana jan Amir, yana kaman alatin din sai yana ankarar da shi ai ba haka sunna take ba, ma'ana ka dawo ka fara sallah, idan kai sallah din sai ka hau mambari. Shi kuma sai yake cewa laqad taraka ma hunalika ya Aba Sa'id. Fa qala Abu Sa'id, yace to wannan ai abin da ke baya, ma'ana kamar ya nuna masa ito ai wancan lokacin ga abin da yasa ake yin haka, sannan me dalilin da yanzu kuma muka fasa za mu yi haka, akwai wani dalilin. Mun gane ko? Sai yake cewa me, faqala Abu Sa'id, sai Abu Sa'id ya ƙara cewa la khaira fi ma khalafa sunnah, babu alkhairi cikin dukkanin abin da ya saba wa sunna. Akan wannan zan ƙara buga mana wani misali, muna yawan maimaita irin wannan bayanin anan. Su sahabbai yadda suka fahimci maganar annabi, yadda kuma suke girmama ta, to fa ko da wane ne in dai zai saba wa maganar annabi to yanzu za a dakatar da shi, kuma in ta kama za a yi baran-baran da shi za a yi. Babu maganan wai sarki ne, kaliba ne, wane ne, kawai magana ta waye ya ce annabi ne ya to kawai za a yi. Shi yasa daga cikin sahabbai akwai wanda ya zo zai shigo masallaci a daidai lokacin annabi yana huɗuba, kuma annabi yana magana da wasu yana cewa ku zauna, yana kan kofa kawai sai ya zauna. Daga baya annabi yake cewa ya naga ka zauna, ce to na zo shiga na ji an ce ku zauna, sai ce ai ba da kai nake ba. Sannan me sayyidina Umar da sayyidina Abdullahi bin Umar, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tamna'u ima Allahi masajidallah. Abdullahi bin Umar saboda yanayin halayyan mata na rashin kiyayewa a wancan ba zamanin kenan, ina ga wannan zamanin, sai ya ce wallahi la namna'uhunna, wallahi sai mun hana su. Sai dina Umar a yadda sigar hadisin ya zo, fasabbahu sabban sayyi'an wa qala la ukallimuka abadan, aqulu qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam taqul wallahi la namna'uhunna la ukallimuka abadan. In ka fassara shi da Hausan mu ta wannan zamanin, shine ya zage shi mummunan zagi. Amma idan ka kyautata ka kalli waye sahabi, ba zai wannan mummunan zagi irin na zamanin ka ba, sai ka ce ya gaya masa ba daɗi, kaga ka yi amfani da mai usulubi na tarbiya. Don haka suka yi baran-baran, ya ce ba zan ƙara ma magana ba, ina ce ma annabi ya ce kada a hana, suka ce za a hana. Who are you? To idan ka dubi yanayin sahabbai, sai mu dawo darasin mu. Kaga amir ne, shi ne zai sallah a wancan zamanin. Bambance-bambancen da yawa fa, mu yanzu za ga gwamna daban, sarki daban, liman daban, kujera uku ko? Saboda me? Saboda yanayi, gwamnan ba zai iya limancin ba. Most of time a nan garin da ina ji so dai aka taɓa yin gwamnan da zai iya limancin, inda yadda ake so ne. Ta haka sai zama kujerar ta zama dole daban-daban, amma a ka'ida an fi so ya zamanto sarkin shine liman, shugaban shine liman. To kaga yadda yake a wancan zamanin, don haka sai ya zamanto yake cewa bai dace ka fara yin hudu ba kafin sallah ba. Shi ma ya kawo nashi observation din, sai yake cewa ai la khaira fi ma khalafa sunna, babu alkhairi cikin dukkanin abin da ya saba wa sunna. Walakin lam yathbut hadha al-amal an turika. Malam ya kawo mana wannan ne a matsayin hujja an taba yi, sai ya ce lakin amma fa lam yalbas hadha al-amal, wannan fa aikin bai dawwama ba, bai tabbata an ɗore ba, an turika, an yale shi ba, ci gaba da yi ba. Mun gane ko? Kaga in ka ɗauki cewa an taɓa yi, ba wai ana yi ba. Yawwa. Sannan ya ƙara da cewa wa amalun bis sunna, wa umila bis sunna, sai aka ci gaba da aiki da sunna. Walam yazali amali bis sunnati ila zamanina hada, da aka ba a wuce ba ana aiki da sunna, ita ce a rinjayar da sallar idi guda biyun duka kafin a yi huɗuba.
wala salaha linnasi illa bittiba'i sunnati fi jami'i ahwalihim, dan haka babu rabauta ga mutane fashe sai an bi tafarkin sunna a cikin dukkanin al'amuran mutane. Wannan shine idan aka kibin sunna kuma to za a je a yi tashan wahala, kuma za ka babu albarka. Me yasa har yanzu tarbiyya ta gagara ɗorewa? Akwai malaman da su sun karanta amma sun take sanin, sun bar mabiyansu suna bankaura da saninsu. Kaga wannan sun ci amanar ilimi, sun ci amanar al'ummarsu, sun ci amanar manzan Allah da suke ƙaryan suna ƙaunarsa. Tunda saboda tsabar ha'inci sun bar mabiyansu ma har suna ce musu Allah, suna ce musu manzan Allah. Kwana-kwanan nan babban malami a wannan ƙasar tamu, Allah ya karɓi rayuwarsa, na san kowa ya san waye, amma ga mabiya sun fara cin zarafinsa. Me ya sun fara cin zarafinsa? Sun fito ƙarara sun ce ba ma mutuwa yi ba, sun fito ƙarara sun ce ba mutum ba ne normal, ko dai ka ce masa manzon Allah ko kuma ka ce masa Allah. Da Allah ba su ci zarafinsa ba? Kaga sun me sun ɗaga shi sun kai shi wani inda ba mafita. Idan yana raye basu suka yaka kaga ya halaka. To amma wace iriyar tarbiyya ba su kafin ya tafi inda ba ayat take kenan. Wallahi da ya ba su tarbiyyar da ta kamata, na ba su yi wannan ƙaryar da wannan shashancin ba. Ya kamata malamai su ji tsoron Allah, su ɗora almajiransu kan tafarkin annabi, ba a kan tafarkinsu ba. To nan ne tarbiyya za ta gyaru, za ta wanko, komai sai ga ya tafi daidai. Wannan kiri-kiri na gani wanda suke cewa shi manzon Allah ne, duk ba taɓa faɗa ba, ni dai ban taɓa ji ba sai yanzu da ya rasu. Kaga kenan wannan ba su masa wakilci na gari ba. Idan babu sakaicinsa, idan babu gudumawarsa, to sun ci amanarsa kuma Allah zai bi masa hakkinsa. Inda sakaicinsa, inda gudumawarsa, to kaga ya shuka wa kansa guba. Allah ya kiyaye. Don haka tarbiyya ita ce kawai a bi sunna, kamar yadda malam ya faɗa a nan ƙarshe, shine wala salaha linnasi, babu rabauta ga mutane illa bittiba'i sunna, sai kadai ta hanyar bin tafarkin annabi fi jami'i ahwalihim, a cikin dukkanin al'amuran mutane. Wannan kenan. Sai hadisi na gaba shine hadisi na 151, yake cewa anil bara bin azib radiyallahu anhuma qala khatabana an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam yawm al-adha ba'da as-salat فقال من صلى صلاتنا ونسك نسكنا فقد أصاب النسك ومن نسك قبل الصلاة فلا نسك له. hadisi daga Barra bin Azib, yardan Allah ya tabbata a gare su, yake cewa khatabana an-nabiyyu, annabi sallallahu alaihi wasallam yayi mana khutba. Yaushe? Yawmal adha, ranar babbar sallah a harshen mu na Hausa, amma ranar sallar layya kenan. Ranar sallah da ake yin layya, ba sallar da aka yi azumi aka gama ba. Yake cewa to yayi mana khutba ranar sallar layya ba'da salati. Kaji gwari kenan. Yaushe yayi khutbar? Bayan sallah. Me yace? Faqala, ga samfurin khutban ma, sai yake cewa man salla salatana, duk wanda yayi wannan sallar tamu, wa nasaka nusukana, yayi suka irin tamu, faqad asaba nusuka, to hakika ya dace da yin suka. Mene? Yanka. Idan rakumi ne ba a cewa yanka, ba a cewa azabhu yanka, an abin da ya shafi rago, saniya, akuya da sauransu. Amma rakumi sai a ce suka, an nusuk.
don haka shi ba a yanka shi, sukansa ake yi. Ƙwararru masana sun san wani wuri da ake kintata, idan an ɗame shi an riƙe shi sai a suke wajen, sai ga shi kenan jini ya kwarara, don haka shi ne yankansa. Yawwa, to annabi sallallahu alaihi wasallam da ya musu wannan huɗuba a yaushe, ranar sallar layya, da daidai wani gaba bayan an idar da sallah. Sannan kuma ga abin da ce, duk wanda ya irin wannan sallah tamu a irin wannan lokaci, sannan kuma ya yi sukan nasa, to hakika ya dace. Wa man nasaka qabla salati fala nusuka lah. Amma duk wanda ya yi riga malam masallaci kafin a zo filin idi a yi sallah, ya je ya soke raƙumarsa ko ya yi yankan abin layyansa, to ba shi da ladan wannan yankan. Wannan kadai hadisin ya fitar mana da hujjan maganganu biyu da suka wuce. Za mu koma baya. Magana ta farko da malam yake cewa game da bayanin da Abu Sa'id yake cewa, da yake cewa la khaira fi ma khalafa sunna, babu alkhairi akan dukkanin abin da ya saba wa sunna. Allah mun gano magana ce ta sahabi ko, lokacin da yake gaya wa sahabi dan uwansa kuma amirul mu'minin ko, a matsayin sa na liman, ya zo zai ja sallah kuma zai huɗuba, sai ya kokarin ya fara da huɗuba, aka ci gyaransa, aka kuma gaya masa cewa babu alkhairi cikin dukkanin abin da ya saba suna. To mu ɗauko wannan maganar, yaya take da maganar annabi a nan da ya ce duk wanda kuma ya riga ya yi suka kafin ya zo sallah ba irin tamu ya ba, don haka babu wannan layyan. Akwai alkhairi kenan ka koma baya da wanda ya saba suna? Babu alkhairi, sai wahala, sai asara, sai ta kai shi. Ka bi sunna sai ka ji abu ga ma'ana, ga daɗi, ga lada, kuma ana taɓa ka ce annabi ne. Amma a taɓa ka lankami a ce ina hujja, babu. Da an motsa ka ce baka ƙaunar manzon Allah, shine kaɗai ka iya. A kai da kake ƙaunar manzon Allah, karantar hadisin manzon Allah, kai ƙoƙari ka ɗabbaka. Yanzu sai a tabbatar kana ƙaunar manzon Allah. Ya kamata mutane su gano akwai 'yan damfara da suke kifar da mutane, su hana su gane gaskiyar ma. Ina taba ji ma muna yara an ce idan ka ji 'yan izala suna wa'azi, iya gudunka, ka ji da Allah wata dabara, ka ji wani nassi mara asali, iya gudu iya lada. Ka gan a yanzu ne sai ka ce a wani dalili, a wani hadisi. In ya gano kana da hujja, kana da ilimi, wallahi ba zai iya gaya ma ba, saboda za ka kure shi. Ai dama ba gaskiya ya faɗa ba. Ala kulli halin la khaira fi ma khalafa sunnah. Sannan a magana ta ƙarshe da yake cewa la salaha lin nasi illa bi ittiba'i sunnati fi jami'i ahwalihim, babu rabauta, babu maslaha, babu nasara sai fashi an bi tafarkin annabi. To anan ka siyo dabbarka mai daraja, kana so ka ci nama kuma ka samu lada, riba biyu kenan. To sai ka zo sai ka riga sai ka yanka kafin ka dawo. Saboda me? Saboda idan kai idi za ka wuce cikin gari ba ka dawo ba ko, sai ka yanka kawai kabar sallahu. Ai kaga wannan kamar wani uzuri ne ko? To uzurin ya jawo nama ga nama, masha Allah, yankan ka halal ne ka ci, makota su ci, amma lada annabi ya ce babu. Akwai alkhairi wanda sai da ka saba suna. Kaga ina so ba comparing muke. La khaira fi ma khalafa sunnah. Masha Allah, na ga onkul yayi haka, to bayanin ya fahimtu, alhamdulillah. To dan haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi huɗuba ne bayan sallar idi, ba kafin sallar idi ba. Sannan kuma ga samfurin abin da ya faɗa. Faqala abu burdata bin niyar khalul bara bin azib. Wancan hadisi na farko hadisi ne daga sahabi bara bin azib. To yanzu kuma sai abu burdata bin niyar, wane ne shi? khalul bara ibn azib, kawun bara'u ne, dan uwan babar bara'u da hausa kenan ko ganinta ko yanta, oho, ka san dai dan uwan na gefen uwa ne ba na gefen uba ba, shine khal. Am shine dan uwa na gefen uba. Yawa, to sai yake cewa me, ya rasulullah inni nasaktu shati qabla salat. Kaji ya ji hudu ba na ga muku su daga ji daga aiki ba. To gashi shi ya ji kudubar kuma already ya riga ya yi, ya soke raƙumarsa.
sai ke cewa ni na riga na yi sukar raƙumata kafin a yi sallah wa araftu annal yawma yawmu aklin wa shurbin, sakamakon na san yau rana ce ta ci da sha. wa ahbabtu an takuna shati awwala ma yuzbahu fi baiti, kuma na yi kwaɗayin dabbata ta zamanto ita ce farkon abin da za a yanka a gidana. kun gano fatawarsa? ba an ce wa sari'u ko sari'u ila maghfiratin ba? ku rige zuwa neman gafarar Allah. dama ai ana so a yi ne ƙoƙari na tsere wajen aikata alkhairi. to shi wannan tun da yau da take sallah sai ya san maka sai ya yanka tasa, saboda duk wani wanda zai yanka ya riga shi wajen gaggawan aikata alkhairi. sai ke cewa to ni na riga na yanka tawa tun kafin a zo sallah, kuma na san yau rana ce ta a ci a sha, shi yasa na yi kwaɗayin in riga kowa a gidana. yanzu kai idan gidanka matanka hudu ne, kowace za ta yi layya, sannan akwai iyayenka su ma za su yi, sannan akwai ƙannenka su ma za su yi, ko ba ka ba? kaga watakila a gida ɗaya sai a fitar da rago sama da 10, sai kai wuf sai ka ce kai kana so kowa sai ka riga shi da shauƙin ka da kyakkyawar zuciya. kaga ai zaka ɗauka wannan wani abun bajinta ne, to amma daga zaran ya saba wa sunna sai a ce maka la khaira fi ma khalafa sunna. mun gane ko? to bari mu ji ya aka karke, tunda yanzu gashi a gaban annabi ya ji huɗuba, kuma gashi yana gabatar da dalilinsa da ya sa ya riga ya yanka tasa. sannan fagabahtu shati, don haka sai na yanka akuyata. wata gazzaitu, kuma na samu ma na ci abinci, ma'ana har aka ɗauki wani ɓangare aka gyara na ci abinci. kabla an atiya salat, kafin in zo sallah. mun gane ko? qala sha'atuka sha'atu lahmin, sai annabi ya ce to akuyarka akuyar nama ce, akuyarka akuyar nama ce, dabbarka ta nama ce ba ta lada ba ce. ya halasta a ci wannan naman, a ci yankanka. in ka ba da kyauta za ka samu ladan kyauta, amma ba ladan layya ba. qala ya rasulallah fa inna indana inaqan hiya ahabbu ilayya min shatayn afa tujzi'u anni, sai ya ƙara cewa saboda kwaɗayinsa da ainihin ladan sai ce inna indana naqatan, to lalle ya rasulullah akwai wata raƙuma da muke da ita, hiya ahabbu ilayya min shatayn, ta ma fi soyuwa a gare ni sama da awaki guda 2. ma'ana dama ita ya yale ta, ya kuma ɗauki wadda zai yanka. to yanzu ba akwai wata wadda ma na fi ji da ita, ta ma fi min awaki 2. afatujzi'u anni, to cin za ta iya gamsarwa in sake yanka ta in samu ladan layyan? da Allah ya kaji magana ta gaskiya, wallahi har abada sahabi ya tafi ya ban mu. kai ma da baka zagin sahabin wallahi ya wuce ka, ina ga mai zagin sa, wanda shi kuma yana ƙara tabbatar da cewa shi halakakke ne. dan haka me yake cewa da shi? qala na'am, sai ce walan tajzi'a an ahadin ba'daka, za ta gamsar da kai amma ba za ta gamsar da wani bayan ka ba. ma'ana kai kadai ka yanka ta yayi, kar wani ya sake zuwa min da irin wannan, kar kuma ka hada da wani. mun gane ko? kaga kai an maka excuse, kai ya halatta ka sake yanka ta yayi, amma babu wanda ya samu wannan alfarma. mun gane ko? ta gamsar maka amma ba za ta gamsar wa wani bayan kai ba. kaga wannan magana ce mai harshen damu, ma'ana kada ka hada da wani aladan. watakila a gidan naka wasu sun je su ma duk sun yanka kafin su taho idi, kai ne kai tambaya, to kar ka je kuma ku haɗe ku wajen ku bakwai da kuka gama yanka naku ku zo kuma ku ce za ku shige cikin wannan inuwar. to ala kulli halin dai annabi ya ce kuma sannan za ta iya ɗaukan ma'ana ta biyu cewa as from today. mun gane ko?
an gama, an maka wannan rangwamen, kar wani ya ƙara zuwa da irin wannan. Mun gane ai akwai wani lokaci za ga an buɗe wata ƙofa kuma an rufe ta. Mun gane ko? To don haka zan ba buga maka misali, wanda ya yi ainihin kusanci iyali a Ramadan kuma ya zo da kansa yake cewa ya Rasulullah halaktu. Annabi ce ma ahlakak, me halaka da kai? Yake cewa gashi na je wa iyali a azumi. Annabi ya ce je yi sadaka, ya ce shi bai da komai. Aka kawo dabino aka ce gashi ka je ka yi sadaka, ya ce to ai ba na tsammanin a wannan lokon namu, ba na tsammanin akwai wanda ya fi ni bukata, ba wanda ya fi ni talauci. Annabi ya yi dariya ce je ka ciyar da iyalanka. Wannan damar ta kowa ce, misali na buga. Kaga kenan za ta iya ɗaukan cewa shi aka yi wa excuse, ba a yi wa wani ba. Za ta iya ɗaukan cewa a wannan gabar ya zamanto shi kaɗai ne akan dabbar ba haɗaka ba, wallahu alam. Don haka wannan hadisin ya ƙara haska mana cewa ana yin yanka ne bayan an yi sallah, ana kuma yin huɗuba ne bayan an yi sallah. sharhul allama ibnu sa'adi rahimahullah yake cewa wa qawluhu fi hadith al-bara bin azib khatabana an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam yawm al-adha ba'da as-salati fa qala man salla salatana ila akhir al-hadith. Fihi akwai darussa a cikin wannan hadisi kamar haka yake cewa fihi a cikin wannan hadisin anna al-khutbata ba'da as-salat. Darasin farko kenan shine topic din dama, cewa lallai hadisin ya nuna mana ana yin khutba bayan an yi sallah, in dai na idi ne ko idin layya ko idin azumi. Darasi na biyu yake cewa wa fihi, kuma a cikin wannan hadisin akwai mashru'iyyatun nusuki, cewa yanka shari'a ce. Me yasa ya zama shari'a? Saboda ga annabi ya hau mambari ya faɗa, a shi kenan maganar annabi shari'a ce. Mun gane ko? Yawwa, ba kawai yinsa ake yi ba, yankan nan da ka gani shari'a ce. Shi yasa Allah ya faɗa a wata ayar yake cewa da manzo sallallahu alaihi wasallam, kul ka ce inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamatiya lillahi rabbil alamin. Shi yasa ka ce yankana a sallata da yankana da rayuwata da mutuwata gabaki ɗaya na Allah ne. Ana so musulmi ya zamanto kawai ba shi da wani nashi, komai me Allah ya ce me Allah ya hana, me Allah yake so me Allah baya so, kawai ka zama total submission. Don haka wannan hadisi ya tabbatar mana da layya da ake yi shari'a ce, ba ra'ayi ba ne. In dai kana da wadata to lalle ya zama ya hau kanka. In ya so ka ce sunna ce mai ƙarfi, to sunna ta waye? Sunna ranar ba shari'a ba ce? Ana ba a ce wai dole ba, shari'a daban farilla daban. In ya so ka ce dukkanin farilla shari'a ce, amma ba dukkanin shari'a ba ce farilla. Saboda me? Ka kawo wani misalin, dukkanin manzo annabi ne, amma ba dukkanin annabi ba ne manzo. Mun gane ko? Kuma dukkanin mumini musulmi ne, amma ba dukkan musulmi ba ne mumini. Sai mu bari haka ko? Na, sai aka ce wannan shari'a ce yin wannan yanka din ba ra'ayi ba ne, wa annahu ba'da salat, kuma lallai a shari'ance ana yin yankan bayan sallah ne. Kaga dalili biyu sun fito a wuri ɗaya. Walihada ja'a fil qur'ani mu'akhiran 'ani salati. Kaji wani istinbadi, shi yasa yankan sai ya zo a qur'ani ma bayan sallah. Qul inna salati, kaga sai aka fara da me? Sallah. Sai aka ce wa nusuki, sai aka jinkirta magana ta yankan a ayar fa da take so ta nuna ma dukkanin su ibada ce da ake yi wa Allah, amma a jerantawan sai aka fara kawo sallah sannan aka biyo da yanka, saboda kar wani ma ya fara yankan ya ce ai da yankan aka fara ambato. A qur'anance ma sai aka fara magana akan sallah sannan aka yi magana akan yanka din. Shi yasa idan ka dubi
hadisi da yake magana akan alwala, za ga shi ma da hadisin da ayar duka suna fassara maka alwalar. mai ayar ta ce ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum, kaga anniya ta fito, ai idza nawaitum, ai idza qasadtum ila salat ko fagsilu wujuhakum, kaga yanzu nan da fuska aka fara saboda ne ita ce farilla. wa aydiyakum ila almarafiqi, da kuma hannayenku zuwa mirfaq, wa arjulakum ila alka'bayn ko, kaga sai aka ce me wamsahu bi ru'usikum. to idan ka tafi da alwalar zaka ga yadda aka ɗauko sigarta, mun gane ko wannan wani abu ne mai buƙatar dogon bayani. ala kulli halin wannan aya sai ta fara da magana akan sallah kafin ainihin yanka da sauransu. shi yasa wa lihaza ja'a fil qur'ani mu'akhiran 'ani salati fi jami'il mawadi'i, a cikin dukkanin gurare in dai an hada sallah da yanka to zaka ji sallah tana riga zuwa. kama qala ta'ala fa salli li rabbika wanhar, annahar kaga shine yankan, kayi sallah sannan kuma kayi yanka, mun gane ko. wa kama qala ta'ala inna salati wa nusuki, mun gano wannan ko. to wannan malam ya kawo ma hujja kuma. wa fihi, a cikin darussan da suka zo wannan cikin wannan hadisi, anna man zabaha qabla salat, duk wanda ya yankan dabbarsa kafin a fito sallah ayi sallah, annahu la yujzi anhu, wannan ba za ta zama ta gamsar ba. a wani fage? a fagen ibada, amma a fagen nama in dai tana da yawa ta gamsar, mun gano ko. amma in dai magana ce ta ibada, kana sallah dan layya, to ko raƙumi tafkeken da ba wanda yanka ungungu ka yanka, in dai ka yanka shi kafin layya kafin sallah, to wanda yanka dan bansuru lafiyayye ya fi kalada. dan me? saboda shi nashi bai saba wa sunna ba, saboda me naka kuma ya saba wa sunna, mun gano ko. idan annabi baya so a baka lada, wallahi ba ka isa ka samu ba, kuma shi ba zai bari a baka lada ba, saboda me ya dora ka kan tafarki ne, shi yasa in baka bi shi ba kawai ka farar da ladanka. ga hadisi da yake cewa man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. ga hadisin da annabi zai ce to ummati a ce qad baddalu wa ghayyaru ma da yace suhuqa. ala kulli halin indai an saba wa sunna to an barar da lissafi, Allah ya kiyaye. kuma abin tausayi, abin mamaki, saboda ƙwarewa da makirci na shaidan, wai tafarkin annabi me abin hassada da ƙiuyan bi, ba fa tafarkin gidan wasu bane fa, na wanda ya isa a bi shi ne fa, na wanda fa shi Allah ya zaɓa ya turo fa, na wanda binsa fa shi ne cika ta kamala, shi ne ma abin alfahari, rashin binsa fa shi ne tawaya. ai ko din ka samu bunƙasa kai tinkawo kana da hujja, ya kamata ka bi annabi ai, amma ka zama kana raɗe-raɗe ana kallon ka an zan baka bin koyarwar annabi, abin tausayi, abin kyama. malam Allah ya tausaya mana, ya fitar da mu, ya kare mu daga kaidin shedan. Shedan ya san akwai ɗaukaka cikin bin tafarkin annabi, shi yasa yake daddatse waɗannan hanyoyin, saboda alƙawarin da ya wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum, ya rantse wallahi sai ya karkata mutane. to mutane ko ba su san wannan makircin ba, ko kuma sun shagala. to wannan shine abin da yake jawo mutum ya dinga kiwuyan bin annabi. malam yake cewa ka san sau da sai ya ce to in mutum kuma bai sani bane fa, bari ka ji abin da aka ce, anna man zabaha qabla as-salat annahu la yujzi anhu, sai ce me walau kana jahilan, ko da jahili ne. takaman kai ka ce baka sani ba, to rashin sanin ma ba uzuri bane. kun san me dalilin da aka ce walau kana jahilan? ai shi kalmar jahilci a larabci ba kalma ce mai muni ba. idan an translation ɗinsa to hausa shine zaka ji akwai cin zarafi, amma a larabci kai tsaye mutum zai zo ya ce inni jahilun an kaza, ni jahili ne akan abu kaza, ko kad jahiltu amru kaza, na jahilci al'amarin. kuma ko dan mu ma ai wallahi na jahilci al'amarin, ai da kanka kana iya faɗa, amma da wani ce kai jahili ne, ya kake gani akwai cin zarafi ko babu? mu a ɗabi'a mu ta hausa an kalle ka an ce jahili da matsala, ko ba haka bane?
to yare yana iya bambanta ta sigar wannan yaren ya zo da taushi, in an fassara shi kuma can ya zo da tsauri. Mun gane ko? Yawwa, don haka hujjar da ta sa aka ce ko da jahili ne, ai shi baffan Barra a lokacin da annabi ya hudu ba ya ce duk wanda ya yanka kafin a yi sallah yankansa ba ta yi ba, ai bai sani ba. Kawunsa, Allah saka da alkhairi, kawun Bara ai bai sani ba. To wannan rashin sanin nashi annabi bai yi masa excuse ba. Da Allah kun gane dalilin ko? Annabi bai kalli cewa ai mutane ba su sani ba, a'a kai din da ka zo ai baka sani ba, don haka taka tayi. Kun gane ko? Shi yasa malam a istinbadi na darussan hadisin din sai ce ko jahili ne he has no excuse. Ko jahili ne in dai ya yanka kafin a yi sallah to dabbarsa ba ta yi layya ba. Mun gane ko? Barantana ma a ce ya sani mantawa yayi. Ka gane? Ai rashin sani ya fi abin a duba ko? To shi ma ba a kallonsa a wannan bagin. Ba ka sani ba ne, to a je a ci nama, an kana da kuɗi sake siyo wata kai. Ai an ba da ma notice na kwana nawa? Kusan yini 3 ko? Yawwa. Da haka ga lokaci bai kure ba, in dai kana son ladan je ka sake. Yawwa. Shi yasa malai yake cewa walau kana jahilan. Ya ƙara cewa qauluhu sha'tuka sha'tu lamin, da yake cewa dabbar ka dabba ce ta cin nama kawai, babu lada na ibadar laya. Wa annaha laysat shatu nusukin, ai ba dabba ce irin ta yankan layya ba. Li anna dhabha imma lin nusuki kal udhiya, shi yanka ko dai a yi shi na ainihin suka kamar yin wannan layya din, wal hadaya ko kuma irin na hadaya, wal aqaiqi da kuma yin na suna. Mun gane ko? Ai annahu bil asli lin nusuki, duk wannan al aslu ana ce musu an nusuk ne. Shi yasa aya ta zo da inna salati wa nusuki. Idan zaka yanka dabba na hadaya ko zaka yanka dabba na layya ko zaka yanka dabba na aqiqa, to dukkanin su ya zama kana yin su ne a matsayin mai ibada, ba ra'ayinka ba sanka ko kana tsoron mai jego in baka yi ba akwai bala'i, duk ba shi ake kallo ba. Mun gane ko? Ka gyara niyyanka, kai abinka da ilimi da ibada, shikenan ka samu lada. Su musjidin su ta cin naman su. Yawwa, sai aka ce wallahamu taba'un, amma shi nama kaman ribar kafa ce. Mun gane ko? Idan ka yanka dabba to wannan yankan shine ibada, amma nama ribar kafa ce, ma'ana nama ta biyo baya ne. Allah mun gane ko? Shine wata aya da Allah yake cewa layyana Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Allah ba ruwansa da naman, ba ruwansa da jinin, takawar ake so. To kaga yanzu anan ana ma magana asalin duk wani yanka da kake gani ana yin sa ne a matsayin ibada. Naman taba'un, biyo baya yake yi. In ma za a yi maganan dabba ta yi nama, in ma za a yi maganan naman ya yi daɗi, in ma za a yi maganan ba ta da maiko, in ma duk abin da za wannan wani abu ne daban. Niyya ibada. Mun gane ko? Shi yasa a daidai wannan gaba ɗin tunda dai ana ɗauka, ba mu sani ba, watakila wani ba zai tashi ji ba sai ana gobe layya. Akwai al'ada da ta yaɗu yanzu a cikin al'umma, wanda waɗansu 'yan baya-baya ba ma su san ba ibada ba ce, sun ɗauka ibada ce. Ita ce al'adar watanda. Mutum yana da daman da zai yi layya sai ya lanjare, sai ya noke, sai ya shiga watanda. Ana yi ko ba yi? Kuma a kullum ƙara ƙaruwa take yi. Sakamakon me? Ka siyo ragonka 250, ni kuma na zo mun haɗa 80,000 mu 12 mun siyo ɗan bijiminsa, mun zo mun yanka, nawa ya fi nama, na taro nama da yawa. Kaga mutum nawa ne suke layya a saniya? 7. Masha Allah.
ko raƙumi ko saniya 6 7 ko to shikenan sai aka zo waɗancan su 10 ko 12 sun yi watanda ibada ce ko al'ada ce al'ada ce kai kuma da ka siyo ragonka 200,000 sai mai watanda ya manta ka samu lada ko kuwa bai ma san ladan ba kawai shi naman ya sa gaba sai a zo majalisa ana hira a hutun sallah wallahi in ka ga ragon da wane yanka 250 ba wallahi ni da na shiga watan da 80,000 in ya ga dama don ya ƙara zaƙin labari ya ce ko 60,000 ba mu kashe ba ka san ana so labari daɗi sai a rage in ana so abin ƙari ne a ƙara amma wallahi in naman da kaɗan ya bi sai ce naman sai da ta yi ninka nashi kaga naman ɗan jigul to ka gaya min dan Allah idan bai dage ba shekara mai zuwa me ya kamata yi in bai dage ba abin da zai shi ma sai shiga watan da ko ba ka bane sai ka je na aiwa ne gaskiya ani ma sai da ne ta kai shi wallahi sai da ne ta kai shi ka ji dan Allah sai da kai ta kai shi ka samu lada sai ji ai shekara mai zuwa da wuri za mu haɗa kuɗin saniyanmu shi yasa za ga duk shekara ƙaruwa ake yi magana ta gaskiya ibada daban tarin nama daban ya kamata mutane mu gane kar ka damu da wannan tarin nama in ko har kana da hali kana son tarin nama shigi wa tandar amma kuma da shi ibada kamar yaya kar ku wuce adadin masu layya kuma ku jinjina malamin fa ba watan da zamu yi ba layya zamu yi kana bukata to ba ma so mu wuce mu kaza zamu sai dabba ta kaza da haka kowa kaza zai ba kaga anan yanzu zaka samu riba biyu zaka samu wadatuwan nama kuma zaka samu ibadar ka ta layya idan ko duka wannan ta gagara ka sayi ragonka domin layya shigi watan da tasu domin ƙara wadata domin kana da jama'a kana so ka yi alheri da yawa wannan babu laifi domin me shi ma din annabi cewa shatuka shatu lahamin kaga a ce nama ba haramun bane halal ne a ci a wadata a yi kyauta amma lada ta layya sai ka bi ka'idan layya wannan shi ne don haka Allah ya sa mu dace mu gane don haka sai yake cewa sai ki cewa imma an yakuna dhabhu li lahmin faqat kama fi ghairi zalika fi dhabhi a asali ko dai ya zamanto wannan bangare da muka faɗa na farko dukkanin yanka ya zamanto domin ibada shine wanda muka kikirgo ko dabbar suna hakika kenan da dabbar mai layya da kuma na hadaya ko kuma ya zamanto irin na bukatan nama kayanka ne kawai don ka samu faraga ko kun haɗa kuɗi ne kun yanka don ku samu amfanin abun kawai mun gane ko shine don ya zamanto na na'ama kama fi ghairi zalika min az-zabhi kamar yanku me jam'in yanka ne kamar yanke-yanke da ake wanda ba na ibada ba mun gane ko wannan ba laifi bane amma dai ka sani akwai na ibada daban akwai na nama daban malai ya ce wa fihi a cikin hadisin istihbabu tawassu'ati ala al-iyal fi zalika al-yawm hadisin ya karantar da mu akwai buƙatuwa a yalwata wa iyali a ranar sallar layya mun gane akwai buƙatar a yalwata wa iyali to ina wani gaba ne ya faɗi haka saboda shi wannan kawun baraɗin cewa ya so ya riga kowa a iyalansa sannan kuma har ma an gyara an ci kaga wannan ya kamata kai koyi da shi ranar sallah ko kai ne kankan to saki hannu a ji daɗi a iyalanka mun gane ko wannan kenan sannan annabi sallallahu alaihi wasallam a gaba ta biyu bai ce ya haramta cin naman ba sai ce shatu lahamin kagan kenan yani tahillul aqlu fi iyalik fi ahlik da mun gane ka kenan a je a ci nama kowa ya wadata kuma ana so kowa ya yi inda hali ka yi babban ɗanka da yake kwana a shago bai aure ba ya yi matarka ta yi kar ta ce babansu rago saniya fa yanka ni wacce layya zan yi a'a haba da Allah da yanka saniya ladan naki ne kai kuma da kace baka da aure ba shikenan baka son ka samu lada wato Allah da ya kiyaye al'adar mu da society mu na Hausa
wallahi mun kasa gane addini malam. Me dalili? Matasa ba sa yin layya ko suna da wadata, wasu ce bai yi aure ba. Waye alakanta maka aure da layya? Me alakar su? Babu dalili, ba wani nassin da ya ce in an yi aure a yi layya, in ba aure ba ka a yi layya, babu wannan. Ba ma su da alaka kwata-kwata. Goro mawadacin da bai riga ya aure ba layya ta zo ya yi layya zai samu ladan me layyansa. Mun gane ko? Sannan wanda kuma yake da aure ba shi da daman yin layya, ladan aurensa nan ibada aure daban, ibadan aure daban, ibadan layya daban. Sannan matar da mijinta yake rabar da raguna, ya yanka saniya, ya yanka raguna, in dai ba ta ɗaya ya ce tana nata bane, kuma in dai ba haɗaka yayi da ita ba, to layyanta daban, saboda ne ladanta daban, nashi daban. Dan haka kenan in mun dawo tsantsar ibada, kai ɗaya matanka hudu, kaga biyar kenan ko? ‘Ya'yanka da maza da mata suna da wadata ba su yi aure ba, ko sun kai 12 kowa ilayyansa. Amma wallahi wannan abin ko assignment ka bayar da jinga mai tsada a ƙasar Hausa zai wahala a samu gidan da su cinye wannan gasar. Saboda me? Mun tasirantu akan cewa ai wane yayi, to da wane ya kai me naka a ciki? Naman ma zai yi yawa, ina za a kai shi? Ina za a kai shi a cikin al'umma? A al'ummar talaka? Gashi to ni zan faɗi inda za a kai shi, watakila mai sauraro na yana so bukatan inda za a kai shi. Na farko a kai shi gidan marayu, ko babu su? A kai shi prison, ko babu su? A kai shi hospitals, ko waɗanda za a yi sallan suna gadon asibiti, wasu ma ba a garin ɗan uwansu suke ba, asibitin ne kawo su garin. To ga gidan gajiyayyu, idan baka gano sauran gurare baka je masallatai, akwai bayin Allah al'ummar annabi da yawa ba su yi ba, inda ana kaiwa wajen da anan za su samu. Yanzu dai na san an ji inda za a kai ko? To Allah ya kai mu lokacin, Allah ya sa a yanka, samari su yanka, kan su ce baban su ya riga ya aladan babanku daban. Akwai yau la yanfa'u malun wala banuna za ta zo, ‘ya'yan ba za su ma amfani ba, ilayyanka rabu da su, karkace suna da shi ba za su yi ba, ni ma ba zan ba. Ai in nace su kawo kuɗi a ilayya ba za su yi ba, da haka kowa ci ubansa ba zan ba. A dattijo iya hakuri, kawai. Kuma kan ku ce abba yayi ba za mu yi ba, ku yi, ba ku sani ba ko ba za ku yi auren ba za ku wuce. Wallahu alam, Allah ya sa mu dace. Dan haka akwai buƙatar yalwata wa iyali a wannan rana. Wa fihi fadlu abi bardata bin niyar, hadisin kuma ya nuna mana falala na abu bardata bin niyar li hadhihi khasisa, saboda wannan khasisa da ya samu. Mene khasisa da ya samu? Da ya ce shi ga uzurinsa yanzu zai iya samu ya yanka wannan naka din tasa, za ta gamsar da shi? Annabi ya ce amma ba za ta sake gamsar da wani bayan kai ba. Wannan falala shi ko ba falala ba ce? Kaga fassarar yanzu ya ƙara fito mana cewa shi kadai aka ba wa wannan rangwamen. Kofa ce buɗaɗɗiya at once, kawai an rufe ta. Kan ka ƙara cewa to ni fa an gama. Mun gane baranta na kai na yanzu. Yawwa. Sannan ya ƙara cewa li annal insana idza khussa bi khasisatin uddat min manaqibihi wa fada'ilihi, domin shi mutum idan aka keɓe shi da wata falala, to ana kirga masa wannan falalar daga cikin falalolinsa, daga cikin nagartarsa. Kamar misali ku 10 ne, an yadda kowa na da kyauta, amma sai aka ambaci kyautar wani, aka ce wani yana kyauta kamar kaza. To shi kenan yanzu duk lokacin da za a ambaci falalolinka, to kai ne mai wannan falala ta kyautan, ba ta wane ba ce, ko da yana yi. Mun gane? To yanzu shi Abu Barda an ba shi wannan take ɗin, shi ne mai wannan falala ɗin. Wannan shi ne a takaice abinda za mu takaita a kai, abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka yi kuskure Allah ya yafe mana, abinda ba mu sani ba Allah ya sanar da mu, ya ba mu ikon aiki da shi, ya kuma sa mana a mizani, ya gafarta mana kurakuranmu. Ban sani ba akwai tambaya ko babu?
akan wannan darasin ko ma wani abun daban? Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ina da irin matasa za su ce ai babar su ya yi su ne ya suna cikin dama suna da wannan dama su da masu da kuma rubucewa shin babar su zai iya yi musu da wa irin su kawo kotun kushin su yi kamar irin yawan tallafi nan irin su sai dabba na kawo mutum gobe a sai su haɗa su da ne da yau kuwa. Idan yana da dama zai iya yayi ya sa su a cikin ladan ko ba su ba da komai ba. Zai kuma iya ya sa su yi din domin ya dora su kan wannan, kaga riba biyu kenan, ya tabbata sun samu lada kuma ga karantarwa. Ya halatta sosai sosai.